Shin kana da ƙarfin faɗa a ji akan abin da ya shafi harkan ilimi a jami'o'i musamman na arewacin Najeriya? Ina so in isar da wannan koke da ɗalibai da dama suke yi na wahala da ake samu na samun transcript daga da dama daga cikin jami'o'in da muke da su. Akwai jami'o'i a ƙasar waɗanda samun transcript yana da sauƙi. Kawai ka je ka biya kuɗi ne a asusun gwamnati ka zo ka nuna receipt kawai za a baka wannan transcript ɗin. Ƙoƙarin da ake na cewa ba za a bada transcript ba saboda an san za a iya yin sa ne na ƙarya ko na makamancin wannan, dan Allah a ajiye. Kawai a ɗauki matakai masu ƙarfi na hukunta duk wanda suka yi ƙarya akan transcript ɗinsu. Amma a sani cewa wannan ƙin bada transcript ɗin kawai saboda an san wasu wai za su je su yi ƙarya baya taimakawa ɗalibai da suke neman scholarship waɗanda suke neman gurabe da tallafi a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Idan jami'an ku ba sa bayarwa ku sani cewa wasu jami'o'i suna bayarwa. Wannan bada transcript cikin sauƙi na daga cikin abubuwa ƙalilan da jami'a za ta iya yi domin ta ga cewa ɗalibanta sun zama abin da ake cewa jakadu na kirki wanda za ta yi alfahari da su, wanda za su iya zuwa manya-manyan jami'o'in duniya su fito kuma su samu ayyuka muhimmai a duniya kuma a zo ana so a yi alfahari da su. Idan kuna so ɗalibanku su zama jakadun da za ku yi alfahari da su, to ku soma taimaka musu ta hanyar ba su transcript ɗinsu cikin sauƙi. Na kulle da wannan.